Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake haduwa a wannan shiri namu na kasuwanci a musulunci. Wannan shine zama na 7 wanda yake zuwa mana kai tsaye a cikin daga wannan tasha ta ta Al-injaz media. Cikin shawarwari da ake bayarwa na hanyoyin da za a kaucewa jinkirin biyan bashi, akwai abubuwa kamar haka waɗanda dukkaninsu suna cin abin da Dr. Ali Karradagi yake ba da shawara a kai, cewa idan har an tabbatar da cewa mutum yana da iko ya ƙi biyan bashi, yana da iko, yana da damar biya, ba wai kasawa yayi ba matsala ba ce daga ta wani abu da ya fi ƙarfinsa, shine sai a wajabta masa biyan dukkanin abin da ya yi saura, ko da yana biyan bashin ne a hankali. Misali zai biya ne a cikin wata 10, sai a wata na 5 ya samu matsala, to sai a ce masa duka zai ba da sauran a wannan wata, kuma za a rubuta wannan a yarjejeniya tsakaninsa da abokin mu'amala. Cikin shawarwarin har wayo da ake bayarwa banda wannan shine idan har aka samu jinkirin biyan bashin nasa ya kai ga canjin kimar kuɗi, canjin ya wuce gona da iri, aka samu inflation, abinda sai kira da at-tadakhum, aka samu at-tadakhum, to za a tilasta masa ya biya kimar abin da ake bin sa ba adadi ba, sai a tilasta masa ya biya kima maimakon adadi. Cikin har wayo shawarwarin da ake bayarwa shine idan kasuwanci yayi da kuɗin a lokacin da ake bin sa bashi, yayi kasuwanci da shi, ya ci gaba da juya kuɗin, to sai a kwace ribar a bawa wanda aka karbi kudinsa, a yi masa hukunci irin hukuncin barawo ko dan fashi, wanda shine rajihi. Idan dan fashi ya yi saci kudin wani, ya je kasuwanci da shi, to ribar ta asalin mai kudi ce, alkali zai kwace, zai mayarwa da asalin mai kudin. Wannan duka suna cikin shawarwari da ake bayarwa, tare da tunatarwa kan cewa dukkanin abin da yake a cikinsa akwai takura, to wajibi ne a kau da kai, wajibi ne a daga kafa, wajibi ne a tausaya, musamman irin yanayin da al'ummarmu ta shiga ciki. Sannan cikin shawarwarin har wayo da ake bayarwa shine yana da kyau a dukkanin mu'amala ta kasuwanci wacce take ta bashi, a cika sharuɗa wanda shari'a ta gindaya, ko wasu daga cikinsu na hanyoyin da shari'a ta saka yadda mutum zai kiyaye dukiyarsa, kamar rubutu idan za a bayar da bashi, wanda yana cin abubuwan da al'ummanmu na Hausawa suke kaucewa, kuma ba daidai ba ne. Har ma wani yana ganin cewa aka ce rubutu kamar an ɗauke shi ba shi da amana, amma daidai shine a yi rubutu. Ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Kaga sai Allah madaukakin sarki ya umarni da a rubuta bashi. In ba a rubuta ba, ko kuma bayan an rubuta din, a iya kuma karawa da ba da jingina, farihanun maqbuda, ba da jingina. Banda haka kuma ba laifi bane a kawo garanto, ba laifi bane, shi ma yana cin abubuwan da shari'a ta yi ishara a kai, wa ana bihi za'in a cikin suratu Yusuf. Ɗaya daga cin abubuwan nan guda 3 a iya amfani da su. A shiri na gaba insha Allahu za mu shiga kai tsaye tattaunawa akan ɗaya nau'in na riba, wanda shine ribal fadli. Tun da dama kamar yadda ya gabata a baya, ribar kala biyu ce, akwai ribar nasi'a, akwai ribar fadli. Duk da imam wasu na malikiya suna kasa ta gida 3, suna cewa akwai ribar muzabana. Dukkaninsu dai za su zo bayanansu a cikin shirye-shiryenmu na gaba insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.